da wanda ne ke yake ji. Mai gyara kuskure ko akasi kuma kake tana abun ba'asi idan ka zo da san zuciyarka dole ne ta yi maladabi. Shi ya kasance da mahukunci tamkar kubuwa mai huci hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi. Shi mara hana bai musu ba in suka tambaya ya sa su gaba amma shi idan ya fito waje. Ka yi ƙoƙari ko mu da muke yin rabin rana da ƙyar muke yin 3,000 amma na kai kayi 3,000 har da 500 gaskiya ne. Kai ma ga wantu sai gari. To na gode kwaro. Ni ma haka. Ka bada babur din nan ku a wanke mun? Eh ban baro gurin mu ma sai da ya fara wankiya. Yawwa, nagode. Gaskiya na samu abokin aiki. Ba zan yi wasa da kai, ba zan rike ka hannu biyu. Masha Allah. Ni sam irin wannan abun ba san amfani. Baba. Kai. Dan baba tashi lafiya kalau. Ai tashi dan baba, na ji daɗin ganin ka. Kaga wannan ganin da ne maka wallahi yanda ka san watan Ramadana. Damun ina so ne na je can gida don mu gaisa da ita saboda har yanzu a cikin mu ba wanda ya san gida. To ikon Allah ka amma na ji daɗin wannan tunanin naka. Can wajen ita babu taku kenan. To kafin ka je yaro zo ka gama na uzurin tukuna, zo mu dan tattauna. Masha Allah, la quwwata illa billah. Kai. Amma to yaya harkar a daidai sawun naku? Ina fatan dai ba matsala, ana dan samun wani abu. Gaskiya alhamdulillah ba da gode Allah. Masha Allah. To abin da nake so da kai ka rika tattalin abin da kake samu kuma yi kokari akan abin da kake. Duk da na ji mahaifiyarka ta gaya mu cewar ai sojan haya kake ko? To in kana tattali sannan a hankali kai ma wataran zaka mallaki naka, kuma a hankali za ka zama wani abu. Duk kudin mu da arzikin mutum ba ranar dare ɗaya kawai ya zama mai kudi ba, ko dan gwatan da kake gani sannan a hankali ya zama wani abu. Ba wani wanda zai zo lokaci guda ka ga ya zama abin da ya zama, amma kana yi kamar matattakalar bene ce za ka zama. To ni ma dan abin da yasa na ce mu dan keɓe, ka san an ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Wallahi yau ne na dan tashi haka dai a birkice, bi ma'ana dai na dan tashi babu wani abu a hannuna. To ban sani wani ce ko zan sami in kana da dan nauyi a jikinka a ran naira 500 nake so zan dan yi wani uzuri. Rance kuma? Rance ba shi ba? Kada Allah ya nuna mu wannan rana. Ai ba na fata wannan rana ta zama ta farko. Ta baka kyauta? Dan ma ita kadai ce da ina da ita da zan baka. Allah dan nan. To kaga daɗin haihuwa kenan yaro, Allah ya ma albarka. Shi yasa aka ce ko tafiya kake ka haifa kayar, wata rana abin da ka haifa kayar zaka ga amfanin shi. Nagode, Allah ya ma albarka. Allah ya ji kan magabata.
kaji yaro Allah ya sa abin da ka suke samu yayi albarka, domin na san duk ran da ka zama mai arziki to ni din nan cikin arzikin zan shiga in yi birgima in yi kace hankali na kwanci. Ai da kai duk mallaka wannan gaskiya ne. Allah ya ma albarka. To da Allah abin da ke so da kai dan ma ka yi kokari ka rika tuki ba da ganganci ba a furce irin wannan abubuwan da suke yi da mashin, domin duk ran da tsautsayi ya fada maka kwanta yaro ba kai kwanta ba mu za ka kwantar. Mun fi son koda yaushe kana kaiwa da komowa, ka gane ko? To Allah ya ma albarka. Yanzu ka iya zuwa ka je ku gaisa. Nagode. To Allah ya ma albarka yaro. Allah sarki. Shi na gama da shi. Wannan na gama da shi Allah ya nan zan kada idan mai kantin nan Ishaq ba can zan dan lallaba shi ko da yake shi ma ɗaya na biyu na bashi, amma ka zan lallaba shi je ce ko wace a kawai ba lafiya ba ne sai yana lokacin da ka zo da san zuciyar ka dole ne ta yi maladabi. Shi ya kasance da mamugunci tamkar kubuwa mai huci, hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi. Me a daidaita tsaya, ni fa ba fasinja ba ce. Kuma ki kawo? Kudin kayan kwalliya na fito nema. Sauka ki koma gidanku su siya miki, dan ni ba na fito bane dan na siya 'yan mata kayan kwalliya. Tunda kaga na fito waje ina nema, ai me siyan ne ba ni da shi a gida, dan haka kawai ka siya min mu tafi. Mu tafi duk inda kake so. Kai fa namiji ne, ni mace ce. To ba da ni ba. Ke ma Allah shirye ki, kuma ina miki nasiha da ki ji tsoron Allah, ki kare mutuncin kanki. Ga wannan ki je ki sai abin da ya sauka. Ban gaya miki in zaki fita ki sanar da ni ba. Banda abinka me za ka yi da ita, ta tafi can tana yawon kama tasharta. Yau tana can gobe tana can. Idan ban mutu mugun duka ba shege in game da ke a bariki sannan kuma ki zo ki dinga min irin wannan tambayar. Dan da rade. Tirka rashin gaskiya ta tunzura wa'yansu mutane uku daga gabas sun yi yamma. Ko me hakan yake nufi? Ku biyo mu cikin shirin zahiri ko baɗini. Abin da kake yi, ina wanda suke kawo min labarin ka. Kar ka ɗauka cewa ban san abin da kake yi ba. Kar ka fita a gidan nan har zuwa lokacin da zan dawo. Yawwa. Zahiri ko baɗini. Ai Allah ji ka san ta mu ba irin tasu ba ce. Allah ko? Allah. Amma wallahi bara a rayuwarki akwai abin mamaki. Dalla ina ruwanki da rayuwata. Haka nake gani ya fiye mu, kin haife ni ne, ke waye san me kike aikatawa. Rayuwa ta yi a haka. Jarabta ce ko kaddarar rashin sa'ar aihuwa, shirin zahiri ko baɗini shine amsa. Yarinya ce ni, ba zan tuna sakirin ɗacin da uwa take ji. A ranta ba idan abu mara daɗi ya faru da ‘yarta. Dan Allah mamaki ya haƙuri. A gefe ɗaya kuma akwai wani attajiri kuma fajiri, ba shi da aikin yi sai safaran miyagun ƙwayoyi da kuma neman mata. Wane ne wannan? Saboda yarinyar nan yadda za a yi gobe muke so mu tashe ta. Shirin zahiri ko baɗini shiri ne na kamfanin Maska Production Nigeria Limited. Ina kai ina ‘yar tasha. ‘Yar tasha? Warai kuwa.
Safiya fa? Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. To menene kuma abun tsoro? Ba tsoro nake ba Alhaji. Wallahi abubuwan ne suka dan yi yawa ne. Wannan kura da fatar akuyar da kike min yayi yawa. Ko ba komai Safiya ni yayarki ce na girme ki. Haka zalika zahirinki da baɗininki a tafin hannuna nake ganin sa. Ko kin manta lokacin da na ganki a 48 Lord ke da wani? Ba da umarni Malam Sa'adu Maska, zahiri ko baɗini coming soon. Ya aikin dai dan mama? Allah alhamdulillah. Allah ya bada sa'a. Amin amin. Da sa'a. Ka wannan. To ƙanina me zan yi da wannan kuma? Ki je ki sai kayan kwalliya. Dan ba na so ki je ki tambayi wani a waje. Dan ko kawai ki ma ba na so ki je ki tambaya. Ke kayan kwalliya? Dama kaman ka san bani da shi. Wallahi na murna sosai sosai. Na gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Gaskiya yau ka sa ni farin ciki. Domin ka yi abin da ban taɓa zaton za ka yi ba. Domin wannan aikin da ka yi aikin uba ne ko uwa, amma duk ka haɗa ka ɗauke. Bayan gashi kai ne ƙarami. Yau girman ya hau kanka. To na gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya haɗa kanku ya sa ku ci gaba da zumuncinku har ko da bayan ba ma nan. Amin sun mama umma. A matsayinta na yayarka kai yanzu girman ya dawo kanka. Ka ci gaba da kula da ita kaji ko? Allah ya haɗa kanku, Allah kuma ya buɗa ya kare ku. Amin umma. Ya sa ku gama lafiya. Kenan sai a je a siyo. A je kantin Ishaq a siyo ko? Wallahi kaga dama ban san wurin ba sai kawai in zo ka raka ni yanzu. In raka ki? Ko dai in kai ki? Ai biki san gurin ba. Ni ai kai ki zan yi. Da kin san gurin ne sai ki ce raka ni. Shi kenan kin ga ba shi kenan sai ije i kai ki ba, ke kuma banda abinki ai baya so ki tafi ne wani ya ganki, gwara ku tafi taron ya je kai ki ba rakiya ba. Je ki duba ki ga ruwan ya tafasa? So amma shi idan ya fito waje komai ya so cikin sa za ya zube. Sannan akwai waɗansu abokai suna abotaka da haɗin kai ga tausayi sannan gajin kai, sai dai akwai wata makarkashiyar lauje cikin naɗi. Gaskiya Hajiya ba zan iya shiga lungu. Dan tun da muka shigo unguwar nan ban samu nutsuwa. Da ni ma babur ɗin da ya zo ba nawa bane. To me da unguwar tamu dan samari? Abubuwa da yawa. Dan Allah karka damu kanka. Za ka firgita kanka babu dalili? Gaskiya da zaki biya ni anan da na fi jin daɗi. Don wanda zai fita da babur ɗin yana can yana ta jira na. Fasinja biyu kawai na ɗauka kika tare ni. Kuma na ɗauko ki ba tsada muka ba sai yawo muke yi kuma. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka shiga mashin ɗin nan mu ƙarasa. Babu abin da zai same ka. Dole in damu. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka shiga mu tafi mana. Ka shiga mu tafi mana. Kaga, kwantar da hankalinka. Ni na faɗa maka babu abin da zai same ka. Dan Allah ka hau mu tafi. To shikenan. Yanzu an karaɗa ko ina ba a gan shi ba. To ina ɗan mame ya shiga? Wallahi Hajiya duk inda za a duba dai an duba ba a gan shi ba. Kuma shi ba waya ba bare a kirawo shi. Ina ɗan mame ya shiga? Wallahi ina cikin masifa Hajiya, hankali na ya tashi. Da abin ka tare ake yi tukunna, idan aka samu ran sai kuma a yi ta dukiya, in yanzu a fara samun shi tukun sai a ji ina mashin din ike ko. La ja babur din nan dai da shi nake takama, shine ni ne shi wallahi. Wallahi an ba a ga babur din nan ba, ina cikin bala'i Hajiya. Dan Allah taimakon da zaka yi min shine ka ci gaba da bi lungu da sako inda aka san masu adaidaita sahu suna bi ko suna tsayawa, ko Allah zai sa a dace a same shi. Ni ma kuma yanzu Allah da zamu je mu ci gaba da bincikawa daidai inda zamu iya. Na ba da cigiyarsa, shi kwari ba sanin su suka yi ba, inda ma mu ne dai kwari sun san mu. Shi ba sanin sa suka yi ba, mu dai da aka san mu shine, amma shi ba a san shi ba wallahi. Na ba da cigiyar shi wallahi. Yanzu ban san yanda zan yi ba wallahi Haji.
duk da haka dai a je a ci gaba da bincikawa ni ma yanzu Allah da bazan kasa a gwiwa ba za mu ba zama kaji shi ya kasance da mamugunci tamkar dan Allah a ci gaba da taimakawa ni ma bari su banga ta zama ba ma bari cikin sa za ya zubi sannan akwai waɗansu abokai suna bauta da haɗin kai ga tausayi sannan gajin kai sai dai akwai wata makarkashiyar lauje cikin naɗi ko kai